Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. A cikin bidiyon mu ne mun zo muku da sabon bidiyo mai suna Gardama. Wannan sabon bidiyo ne wanda kamfanin Sultan suka fassara. Idan kana buƙatar ka sauke wannan bidiyo mai suna Gardama, ka biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshe. Za mu yi maka bayani dalla-dalla akan yadda za ka samu wannan bidiyo. Kai tsaye idan kana buƙatar ka samu wannan bidiyo, har yau kuma tsarin mu na BIP group yana nan. Idan kana buƙatar ka ke samun sababbin fina-finan mu akan lokaci da zarar sun fito, duk wani bidiyo da kake so na indiyan Hausa da zarar kaga ya fito ko kuma da zarar kaga tallansa kana buƙatar ka samu fim din nan da zarar ya fito, to kai tsaye akwai hanya guda biyu. Hanya ta farko ita ce kasancewa da wannan channel tamu mai albarka ta hanyar danna alamar subscribing da danna alamar ƙararrawa. Hakan ne kawai zai sa duk wani bidiyo da ya fito za mu ke kawo shi cikin YouTube channel ɗinmu wanda za ku iya zuwa ku same shi ko kuma ku ji bayani akan yadda za ku same shi. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma akwai group ɗinmu na BIP wanda za ku je muna yawan yin magana akai. Wannan group har yau har gobe yana aiki, kuma group ne wanda muka buɗe shi domin mutane waɗanda za su iya biyan kuɗi duk wata domin su ke samun sababbin fina-finai a kan lokaci da zarar sun fito. Duk bidiyon da kuka ga ya riga da ya fito, idan yau bidiyo ya fito, to yau ɗin nan za ku ga mun sa shi a cikin wannan group namu na BIP. Don haka idan kana buƙatar ka rinka samun sababbin fina-finai, ƙofar mu a buɗe take. Akwai lambar mu ta waya wacce muke ajiyewa akan kowane bidiyo, ita za ka ɗauka sai ka yi mana magana. Za ka iya kiran mu, za ka iya yi mana magana ta social media handle ɗinmu irin su WhatsApp ko kuma TikTok ko kuma wannan irin su Instagram ko Telegram, duk za ka iya yi mana magana a nan. Wannan shine sabon tsarin da muka zo muku da shi. Don haka idan kana buƙatar ka ke samun duk wani bidiyo wanda muka kawo a kan lokaci ba tare da wata matsala ba, kuma mai haske mai clear data, to kai tsaye za ka iya yi mana magana ta lambar mu wacce muka aje, ko da ta WhatsApp ne ko kuma ta Telegram. Muna fatan za ku bi wannan tsari namu, za kuma ku ji daɗin sa. Don haka duk bidiyon da muka kawo a cikin YouTube channel ko kuma wanda za ku yi sacin a YouTube ko Vidmate, za ku ga ba complete bane ba. Ba za mu iya ɗora bidiyo complete wanda ba namu bane ba irin haka yanda kowa zai iya yin downloading kamar yadda muke a da. YouTube sun sa mana sababbin ka'idoji da dokoki, hakan yasa bayan da za a yanzu mu iya yin hakan. Amma duk bidiyon da muka kawo za ku ga mun sa lambar mu wanda za ku iya bibiyar mu idan kuna bukata. Mun gode da kasancewa da mu, sai mun ji ku.